ambatanka a raina mana daɗi da an faɗi sunan kama aiki da sai mu ji mun kama nishaɗi. Ya rabu ka kara kiyaye ni kan mai neman ya nakasta ni dan alfarmar sayyidul kauni. Tsira da amincin ka ilahi kara a gurin annabi mahi ni shi na fi kauna wallahi dan san shi yana a cikin ruhi. Da sahabbai san ba talatti a gida suke koko akan titi. Dan Fatima Ahmadu Tijjani autan shu'ara ne mai rauni yake gaishe ka fa sai dai ni ina neman ka suturta ni. Kaunar ka hakikar ikilasi ka rarraba baiwa finnasi kai kaiwa bu kaiwa tasi. Baban suna ziro ina kwana autan shu'ara ne maulana nike gaishe ka murabbina ya shehurka mani hannuna. Kai ne ɗaya mai ɗauke nauyi kai ke jure wautar baye in warka amina akwai sanyi. Mai san ka ba zai takaici ba ba zai nema a hana mai ba domin ka ake karɓar tuba a tsaya mana ba domin mu ba. Kowa ya aje ta akwai fama na saman sama gatan al'umma ka tsaya mana domin masu ma. Shi yayi wa damo yayi wa kura da san shi ake tsere tsara ni dai kai ne na fi so nura. Ka yarda da begena kullum na taimaka maulana maulaya da sanka nake kwana. Da sanka ake samun sauki na kyala yabonka na ce naki da zuma da maɗi fannin zaki ba za a kirawo mai zaki. Ba za mu faɗa in ba kai ba ɗaya wanda ba za ya yi tamka ba ya ce da tsaya mana huntu ba. Fitilar halawa ka haskaka ni ya ce da ka kara tsarkake ni ya awwal wanda bai da sani ka tsaya mani ni fa akwai rauni. Suna
kana yi min, bayan kai ba wani mai yi min, rushe sharrorin da ake yi min. Kara a gurin annabi mahi, ni shi na fi kauna wallahi, don san shi yana a cikin ruhi. Shugaba da yabonka mukai suna, ambatanka a raina mana daɗi, da an faɗi sunan kama aiki, da sai mu ji mun kama nishaɗi.